da shi sagir lawan kuma tun da aka kisa mun ƙara ganin sa ba sai da aka zai baku labarin abin da ya faru tsakanin su da shi da gidansu da cinikin da aka yi da abin da ya kawo wannan da duk abin da ya faru kowa zai faɗa abin da sani tsakanin su Allah ka su nawa za ka ku shi da za a bar shi ne cikakken sunanka sunana Sagir to me gaskiya abin da ya faru abin da ya faru akwai wani yayana ana ce mai Naziru shine a unguwar Doron Dutse shine yake ta kucin dina yana ta tura ni ga yanda za a yi ga yanda za a yi daga ƙarshe har ya ba da kuɗi ya ce a samu wanda za su yi gaba kaza da sauransu za su kashe shi abba ni har ya kuke da shi ni yaro na ne a ina wace sana'a kuke harkar kafinta a ina kuke yi Doron Dutse to kai dama ka kware a bangaren samun wanda suke kisa kenan a ban taɓa yi ba ban san ma yanda ake yi ba an ce kuɗi aka ba ku ko a ni babu ni shi ya bani kuɗi ya ce na ba wa wanda za su nawa shi ne zini kuɗi naira 150 ina yake nan nawa ka ba su wallahi ban san inda yake ba a cikin kuɗin nawa ka ba su na ba su kuɗi naira 130 na ɗau 20,000 a ciki ka za kai da wayan wanda aka kashe wallahi ban san inda take ba ga wayan wanda aka kashe na hannun wani Allah ko mutum gashi nan ai shi na hannunsa sunana Kabiru Yusuf wannan wayar wace ce wanda aka fi da me aka fi sanin ka shi ne sunan da aka fi sani na kenan Kabiru Yusuf ni dan gwarzon to me faru abin da ya faru wannan ya ba da kuɗi a balele wanda ake nema yanzu a haka akan a kashe shi wannan wanda ya ce ni ban san sunan shi ba ne yau ya je ya ɗauko abba ya je ya ɗauko mu muka zo muka aiwatar da aiko daga gwarzon muka aiwatar da aikin shi kuma aikin balelan dan takwallawa ne shine aikin kashe shi wannan din da muke magana akan shi ya aka yi kashe shi abinda aka kashe shi ni dai mutum hudu ne suka yi wannan aiki da wanda ya dauko da wanda ya kawo kudin shi ba kenan gane ko shi wannan ba shi ne shi ba da shi kuma balelan da shi kuma yayan wannan din an gane ko da kuma ni dama tun wakin ka ne ana dauko kana kashe mutane tunda nake a rayuwa shi ma ya sani shi balelan ni yanzu din magana da ake a lokacin da za su taho da ni da almajirai na da komai ma aka taho da ni alaran ma nake kwarai ko na sai wannan wayar kuma gurin shi balelan na sai ta shi kan mutumin ce ma wanda aka kashe to wace hanyar ka ba wannan ni dai iya wannan abun shi na sani kuma na yi bayani wata hanyar ka ba shi ne duka din kamar yadda na gaya ma din nan dai amma mun ga suka wuya shi ne daga yake wannan to gaskiya wallahi ba zan iya ganewa ba saboda dare ne amma kai ka saka hannu wajen dukan na sa hannu balele ya saka hannu balele ya sa sagiru wannan ya saka hannu ya sai kuma yayin su bai bada kuɗin aka yi wa balele da ya dauka aka yi wannan aiki ina da magana ranka da ni ban sa hannu ba gaskiya magana babu hannu na wani shine wannan sa